Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya aku di nama untuk kawan lafiya kuma. Kamar yadda muka saba kullum muna kawo muku zuwa fina-finai zuwa sababbi. To ma muna kawo muku wani fim ne mai suna Kakkarfa. Gaskiya Kakkarfa wani fim ne mai matukar yana da kyau gaskiya sosai. To idan kai ba ne ka biyo mu har karshen bidiyon ka ga yadda muke yi. Kuma kullum muna gabatar muku da wani kakakken group ne da muka bude na WhatsApp. To ya ka iya tattaba lambobi da ka gani ba tare da bata lokaci ba. Insha Allah mu kuma za mu faɗa ma yadda za ka shiga a cikin group din, kuma idan ka biya kuɗin ka za mu sa lamban ka shine jarin shi. To kana iya magana ta WhatsApp insha Allah mu kuma za mu amsa. Kuma idan ban faɗa ba to ba za ka samu damar budewa ba, yana da makullin sirri. Ka biyo mu har karshen bidiyon ka ga mun da muke yi. Za ka shiga dai a kan YouTube ne kamar haka. Yawwa kaga idan ka shiga nan za ka yi subscribe, nan kuma ka yi like, nan kuma ka yi share jiwa ko group jiwa abokan ka su masu kana. Idan mun daura bidiyo za ka taɓa sunan bidiyon kamar haka. Yawwa to kafin za mu fara da kullum sai kullum muna faɗa muku gabatar muku da wani group din da mun bude. To za a iya magana ta WhatsApp insha Allah insha Allah. Makullin sirri yawwa 5263. Wannan shine makullin sirri. Yawwa shi nan sauke nan za ka taɓa. In kallo kake so to nan za ka taɓa download, nan za ka taɓa haka dai. To idan ka danna nan insha Allah za ka ga kamar yanka ba tare da bata lokaci ba. Takaice bidiyon mu nan dai za mu ci sai Allah faran bidiyon mu na gaba.